ashe hudu ba ko aya Batun hudu ba ko daya. Batun hudu ba ko alƙalan daya. mu ta kammala mai da Batun hudu ba ko daya. kotu ta gamsu da tsintsiya Batun hudu ba kuma ko tsallakan daya. da kausul na sako daya Batun hudu ba sun so ko a daya. kotu wai a yi mana murdaya Batun hudu ba ko daya. gando ta kashen bukun kashi in ka ci uban guda Batun hudu ba ko daya. da jirgin sama an ka kai mu ai mun wuce gargada Alon wasu suka sha ƙasa. uban abba ake batu in kai abba wuce gida Batun hudu ba ko daya. alƙalai sun targashi. Masu saurare ku gyara zama tsab domin jin sabuwar waƙar fitaccen mawaƙin nan na Kannywood. Wato dai da kotu rara mai taken batun biyu ba ko ɗaya. Sabuwar waƙar da aka yi wa Gawuna, wanda halin yanzu kun sani cewa Gawuna dai ya bar jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya a share komai, kuma ya koma jam'iyyar nan ta jagoran kwankwasawa wato dai ADC, bayan nan da suka fice suka kuma sabon jam'iyya. A halin yanzu dai jim kaɗan bayan facewar wannan bawan Allah da yi Gawuna, yanzu dai rara ya mai waƙar nan da ya saba yi ta cin mutunci wa 'yan adawa, ba ku manta ba a can kwanakin baya da kotu rara ya yi wa Gawuna waƙa mai taken baban Abba Ganduje, bayan nan kuma aka zo aka yi Gawuna is coming, kuma aka zo aka yi Gawuna Garo. A halin yanzu dai masu saurare ku gyara zama tsab domin ku ji wannan wakar ƙarshe. Amma kafin nan za mu so da kasance wannan shine fa kenan zuwa ku na farko cikin wannan tashar kuma albarka da kuma subscribe ta danna wani alamar karrawa sanarwa da musamman labarukan namu ji akwai da shi da mun dora tare kuma nan da comment kan bidiyon namu ta lakin don tabbas ba masu saurare ba makawa hakan ne kadai yake karama ƙwarin gwiwa kamar ku zafa fansu har labarai akwai da shi a cikin tashar mai albarka mai taken wasiƙa. To dai Allah ya ta ana wata ga wata dai Gawuna Garo, Gawuna na Garo yanzu ya koma Gawunan Kwankwaso. Sabuwar waƙar nan ta rarara mai taken batun hudu ba ɗaya. Shin masu rare wannan waƙar da su ba aka yi ne kuma kuma ta ba a cikin zaben da ya gabata wanda aka yi inconclusive aka je kotu kenan kotu dai ta wada zaɓe wata ba wa Ganduje, yayin da tabbas kirkiri duniya ta shaida cewa lallai fa injiniya Abba Kabir Yusuf ne ci wannan zaɓe amma ko baka murɗe, amma da haka Allah ya yi sai mulkin sa, bayan nan kuma shekara mai zuwa Allah ya ƙara tabbatar da shi a cikin gwamnan nan na NNPP. Amma sai kuma saurare a wasu rahotanni sun bayyana cewa shi ma kansa injiniya Abba din ya bar jam'iyyar nan ta NNPP mai alamar kayan gwari kuma ya ɗaura aure da jam'iyyar nan ta APC mai alamar tsintsiya a share komai ta shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu Asuwaju Baba, yayin da suka bayyana cewa Tinubu yana ba wa mutane kimanin kuɗaɗe naira biliyan 250 dan kaga kuma jam'iyyar nan ta APC mai alamar tsintsiya a share komai da ke mulki a halin yanzu. Shin ba su gare na fata za ku yi wa injiniya Abba Kabir Yusuf ko jagoran nan na wato dai kwankwasawan Najeriya. To Allah ya samu dace amin son amin na ku har kullum wasiƙa ta kowa mu ta lafiya.